Domin yaƙi da talauci da ba zaman banzan da ya addabi ɗaukacin matasan jamhuriyar Nijar, ya sa hukumomin ƙasar yin nazari domin bullo da hanyoyin magance wannan matsaloli ta hanyar ƙirƙiro da makarantun koyar da aikin hannu ga matasan da ba su samu damar zuwa makaranta ba, da ma waɗanda ba su samu damar cin jarabawa zuwa college ba. Gundumar Gidan Rinji na ɗaya daga cikin gundumomin da suka samu kafuwar wannan makarantar horon aikin hannu cewa da CFM da ke ƙarƙashin Projet Pazadem, inda waɗannan makarantu na koyon aikin hannu da ake kira da Centre de Formation au Métier a Turance, ke bayar da horo ta fannoni da dama, kama da koyar da matasan ɗinkin tela, walda, noma da kiwo da sauran ayyukan hannu. Ga dai ƙarin bayani daga bakin ɗaliban. Kama fannin electricity na gyaran wuta, yanzu ana baka kayan gyaran wuta kamar su abin ga ampul, kamar yanzu muna jawo waya haka. Koya mana ɗinkin dara, ana koya mana ɗinki na nef wanda ake yi haka, ana koya mana aikin ɗinkin hula, riga da wando din na maza da na mata, da ɗinki na haka na tela. Siraji Isufu, darakta na wannan makaranta ta koyon aikin hannu da ke karamar hukumar Gidan Rinji, ya yi bayani daga shekarar 2015 zuwa 2021 sun samu yaye ɗalibai kimanin 700, inda tuni waɗansunsu sun fara cin gajiyar horon da suka samu a wannan makaranta. Daga 2015 zuwa 2022 cewa bara mun yaye ɗalibai kusan 700. Gaskiya alhamdulillah muna da ɗalibai wanda sai FM Gidan Rimji suka yi yau bakin walwaro suna tsaye da kawunsu, wasu sun buɗe shaguna, wasu sun buɗe atele alhamdulillah. Abinda ma suke samu malaman marasa koya musu ba samu shi, mu abin alfahari ne a gare mu. Zainab Usman na daga cikin waɗanda suka amfana da wannan horo tare da samun tallafin keken ɗinki, kuma tuni ta fara cin gajiyar wannan aiki nata a cikin gida. Gaskiya dalilin da ya sa na zaɓi wannan wurin ya kasance kamar ana koyar da abubuwa da yawa, kuma irin abin gaɗin hannu wanda mata za su zuwa su koyi sana'a wadda irin aikin hannu haka wa'anda mata za su zuwa su kai su koyi sana'a yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa na zaɓi wurin da in ta nima in koyi sana'a daga ciki. Gaskiya na koyi fanni daban-daban daga ciki akwai ɗinkin tela, sannan akwai ɗinkin kayan sanyi haka na yara, hulluna haka har da ma kwamfili na kayan sanyi, da ɗinkin dara wadda aka yi da ta goyo haka da ta gado haka duka muna koyo. Kuma bayan shi ma akwai kayan da muka yin koyo irin su man shahi haka, turaren wuta da turaren abun ga wanda aka turara duka dai duk muna koyon su. In kayi aure kenan kana da sana'ar da za ka yi ma kanka, kuma ko ba shi ba kana haihuwa kenan ka in ka iya sai kai ma diyanka, haka ma wasu mutane can daban. Mamman shi ma matashi ne da ya samu tallafin kayan aikin walda, wanda ya samu horo a wannan makaranta. Ya yi bayanin dalilin da ya sa shi shiga wannan makaranta domin koyon aikin hannu, da ma dalilin da ya sa ya zaɓi koyon aikin walda. Dalilin da ya sa na je santar na koyon aikin hannu, saboda ina son a ce ni ma na iya wani abu, saboda kuma ka zama na baka komi babu daɗi wannan. Kenan yana da kyau a ce mutum ya je can wurin ya koyi abin da shi ma zai ɗora ci, ya samu abin da zai ci. Dalilin da ya sa ni kuma na ta santar wajen wasu kan wannan harka aiki hannu. Dalilin da ya sa na zaɓi fannin sode, kamar saboda na ga sana'o'i da dama ga sunan ana ta su ga sunan, to sai na ga cewa ni bari in ɗauki buskan harka sode, shi yasa na zaɓi buskan harka sode. Irin jan namijin ƙoƙarin da waɗannan shugabanni ke yi, kama daga shugaban ƙaramar hukumar Gidan Rinji Usman Ɗanbuga da kuma daraktan wannan makaranta ta CFM Siraji Isufu, ya sa su cin nasarar yayi kimanin ɗalibai 700 daga 2015 zuwa 2021. Sai dai duk da nasarorin da wannan makaranta ke samu, tana fuskantar matsaloli da dama. Babban matsalar mu yanzu atele gine-gine muke bukata da kansoshi da bukatar malamai, saboda za ka iske yanzu ka kama bangaren koyon aikin koyon ɗinki
muna da ɗalibai sama da kusan 300 malami biyu ne kawai gare mu nan bangare. Kenan ɗaya daga cikin matsaloli ne babba wanda muke samu nan wuri. Ana kira ga masu hannu da shuni da su kawo gudunmuwarsu bisa kan ƙara gine-gine a CFM na gidan da sauran ma CFM baki da. Kuma a nasu ɓangare matasan da suka samu horo a wannan makaranta ta CFM zuwa cimma ribar karatun nasu sun yi bayanin irin ƙalubalen da sun ka fuskanta a lokacin koyon wannan aiki. Fuskanci ƙalubale musamman ma da inda muke zuwa inda lakwal ɗin take akwai nisa, kuma a ƙafa muka zuwa kuma a ƙafa na koma. To kaga ko shi wannan kalubale ne wanda in nace ba zan yi ba ma kaga shi ɗaya ya isa ya zama abun gadi na ya zama mini kalubale, amma kuma a hakan nika tasowa da kafa in tahi kuma in koma haka na a kafa. Lokacin da na koyi wanga aikin sode lalle yana da girma kwarai. Akwai wanda kamar dangance kamar abokai na haka, wasu suna ganin kamar menene zai kai ni buskan harkar ikwala ga ta aikin hannu, kama a hamma wasu suna iya maka dariya, suna ganin kamar ba komi ba ne wannan abu. Haka dai ni kuma na san abin da nake yi, haka dai na jure kuma ha Allah ka ni wanga lokacin ina ta yi haka. Inusa Nakwari malami ne da ke bayar da foro a wannan makaranta ta koyon aikin hannu a fannin da ya shahi noma da kiwo. Ya yi kira ga iyayen ɗalibai. Wasu yare oriente ne an kasu, ya kamata su wayan ba mu ce kullum da kullum ba, amma wata 2 wata 3 ya kamata a ce ka zo ka ga mahallan ɗanka. Ko ba gani ba, ka zo ga ɗan naka wai shi lakwalkin da kawo shi yana zuwa ko bai zuwa. A yayin da su ma a nasu ɓangare matasan sun yi kira ga 'yan uwansu matasa. Gaskiya na ji daɗi 'yan uwana ku taso kuma ku faɗa aiki, zama na aiki bai iskike ka sai ka faɗa ka samu. Kenan kira na gare su wannan zaman banzan bai yi na a hito tun da sa aza shayi har sai marici yayi. Kira na gare su shine su ma ya kamata su hamzarta su ta can santir, su ma su koyi aiki na hannu iri-iri ga sunan sana'o'i sai wanda ka zaɓa za ka koyi. Ga 'yan uwana mata gaskiya uwan su matsa musu su zo su tai su an su aka ce musu masu su tai girman kai duk wani disi su ringa dora ma kansu girman kai da zaka dora ma kanka ba yi bane ba, wara ka hudda ma kanka girman kai kuma rawanin tsiya ne, wara mutane su ringa zuwa suna idan saboda aikin hannu ne tallafi ne kowa ake bashi. To 'yan uwana dai matasa wanda ba su da aikin yi, kamar su aikin neman shi na abu sai ba su zaman su suka yi, amma wanda ya tashi ta ƙuren nemi aikin yi samu zai yi, tunda da zamna aiki bai iske mutum. Tashi tsaye su nemi nasu na kansu su sa maran su ma suna so su koya.